na muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Kuma har kullum ina muku nasiha dangane da a duniya ake neman lahira. Abinda kai a duniya ake neman lahira, abinda kai a duniya shi za ka je ka tarar a lahira. Abinda ka aikata a duniya shi zai bi ka lahira. Alhamdulillah, haka ake so. Kai sai kai shiru mu ci gaba da nasiha. Allah ya farka malam ni gashi abinda dai a duniya shi zai bi ni lahira. Hakan. Gashi abinda dai a duniya shi zai bi ni lahira. Hakan. Saurara mu ci gaba da nasiha. Allah ya farka malam ni gashi abinda dai a duniya zai bi ni lahira. Hakan. A ranar Allah dole a zo da shanun babba. Dole a zo da shanun babba. Ni kiwon shanu a duniya ni a lahira wallahi